Ya sarkin aljanin duniya, ina buƙatar da a bani ƙarfin ikon sarrafa duk wani abu da nake buƙata. Ƙwarya mai magana, sha jini ƙwarya ta, sha jinin bil'adama ƙwarya mai magana. Abin da ke tafe da ke shine, kina so a sheƙe mijinki sannan dukiyar shi gabaki ɗaya a maido ta wajenki. Boka, ta ya akai ka gane abin da nake tafe da shi? Kamar ko ka san haka nake buƙatar a sheƙe shi sannan dukiyar shi gabaki ɗaya na mallake ta ni kaɗai. Tashi sama ƙwarya mai magana, faɗi mana abin da ya kamata a yi. Abin da ke faruwa shine mijinki ga baki ɗaya bai ƙaunar ki kwata-kwata, haka nan ya aure ki, shi yasa yake zuwa wajen wasu matan ya kashe musu kuɗaɗen da duk ya samu. Yanzu abin da yake shirin faruwa da ke shine da ya dawo gida zai miki sakin wulakanci a gaban bainar jama'a. Kina ji dai da kunnuwanki ƙwarya mai magana ta faɗi miki abin da mijinki yake aikatawa bayan idanki. To yanzu kin zo wajen da za a share miki hawayenki. Ƙwarya mai magana ta ce za ki bada naira miliyan 1 a domin aikinki na musamman ne. Ni kuɗi ba matsala ta bace, tunda yana da su dole ne na ebo sannan na kawo muku. Ni dai abin da nake so shine a mallake min dukiyar shi baki ɗaya ta dawo waje na, gashi a bawa ƙwarya mai magana. Ya ke jaka, tashi sama jaka, na umarce ki. Kina ji kakki damu, ki je nan da kwana 2 ki dawo, sannan baki ɗaya dukiyar mijinki na cika ta da nan wajen, ki zo ki kwashe ta lodi ki zo da tifa ki kwasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Shikenan bokan nan ashe na ƙarya ne, ya san kame min miliyan 1 ya fice. Yanzu mijina ina komawa saki 8 zai mun. Shikenan rayuwata ta taɓe.